ya buga shi da ƙasa, ya buga shi da ƙasa, amma an ga shi ba ko
ake bugawa ba kamar da wannan. A gaskiya dan bannan an fafata musu babu. Saboda wajaje ne Matasa ne majiya wajaje ne dakika 10 ba sa jira. Ba a jira kawai bugawa ake. Idan an zo amarya ake wannan ya kawo wannan. Ai kamar yadda na gama ne a damban da ya gabata cewa matasan yan damba su suka fitawa abu da dambe. Duba da lokaci ne da suke neman suna. Kamar yadda dukkanin yan kallo ke faɗa ne inda idan ba kake so ka gani inda idan ba kake so ka wani idan ka horewa warfata shi da ka. Kaga ka dogari dan amata. To idan ka kalli baban Zayyano so ake aje a huta amma shi tun ya dawo ya tsaya a cikin fili kawai jira yake ga tsallansa yana tsalle yana jirewa sai daga baya ma na ga mai wurin wasu yanzu ya ba shi. Baban Zayyano shine da yalan wando masu kallo kuma da marasa mai ruwan goro yayin da shi kuma farkon bakon yan sanda ke sanye da shuɗin wando maza kuma shuɗa da ratsin ja a samanta. Kura mana kenan daga da kuma arewa. An sha ruwa kuma. Shi ba gwanda ya ne abu da wajen karfiya ne a jihar Kebbi. Shi kuma babban bakon ya da abu ne daga Shandam a Jos ta jihar Plateau. Kuma dan ban aya da aka yi turbi ne biyu a cikin da fafatawa. Waɗannan matasa waɗannan da ba fafata ba buga a ciki. Wani kefe daga yana shi da kuma bakon da yana kaɗawa. Yayin da bakon da ya ke sanya hannu na kariya yana sirriyawa yana dukawa yana kallo yana faka ya gane ya jiga hannu ya kai shi daga cikin masu kallon mu a shafukan sada zumunta ko akwai Nura Muhammad Zango ya ce muna tare da ku kai tsaye daga nan jihar Lagos. Nura Muhammad Zango daga daga Benin Iko kenan jihar Lagos. Muna tare da ku za mu ci gaba da kamu goyi rawa to da kai gama sabon garin ku sun ce fatan nasara ga gura mana turmi na biyu ake Umar Faruku nan ya ce Allah ya ba mai rabo sa'a sai ko kuma Mama Bini Ramar da yani a kafaya kuma ya ci ya ja baya kuma ga shi ya dana kayya ga ciki ne kuma yake ciki ne kuma yake ba a cikin kan babban da yani kamar an da cikin nan da kuma kuwa da ma yana da ciwo da alama a wannan duka fiye da ba san macito ba sai mai raka a riga su nan dai a cikin turmi na biyu ya dinga lausa ƙasa ba da kai ba kai lausa ƙasa an tafi zagaye na biyu an shiga turmi na biyu a wannan dambe da ake yi tsakanin ruwan bakon 'yan sanda daga jamus da kuma
bai bagon zayyano kana tare da gidan Rama TV a halin yanzu kuma ana ganin ka a ko'ina a faɗin duniya kai tsaye a kayi wannan da ba a yau mutane sara me za ka iya bayyana a wannan a ɗan zuwa wa'annan lokutan kana daga cikin ƴan lambar da suke tashi suke kare menene abin da yake karfafa ma su da haka me fatan ka? Allah sa mu tsara wanda suka Allah ya sa mu samu wanda take. To me zaka ce game da masoya da su? Gode masa gode muna godiya. Kada.
hannun ka kai da masoya baba ni kawoji na bangaren gurmanda daga hannun ka kai da masoya to Allah ka ba mai rubu sa'a da wani targaɗe karaya wannan shi ta wani faduwa ta zo ga kowa amma ba gare mu ba barka da ka zo lafiya mai jama'a mai sani ka hajara baba hajara barka da war haka coach mu jawo nan kai zaki baba abubakar garba kura baban nana ana cikin gana da mai wace na arziki kan kando ta ga gamban na kafin security mai bari mu mai Allah to kai tsaye ana kallon ka akwai na fadin duniya ta kallon sa da kuka na gidan talabijin na Rahama. Me za ka iya bayyanawa a wannan rana da kai nasara a wannan dabi? An daɗe ba a ganka kaje ƙasa ba sai ga ki jiya sai aka ga kaje ƙasa a aka ga yaro. A wannan lokaci ya zo wata faɗuwa nasara ce, wata faɗuwa nasara ce. Yau wannan sai na tuba, ya kasa cewa wanda mu da mun ka Me za ka ce wa masoya? Allah ubangiji ya mu nasara. To mun gode. Wajen wannan. wallahi baba ali kawoci baba ali kawoci la ilaha illallah wa rasulullah subhanallah wallahi na sai ya wace sabon basiraye ni sai ya wace sabon ne wallahi ba ni ne ya ba lalle mala kasiya ala muhammad ne kasiya ay wala damba la ilaha illallah ana subhanahu wa ta'ala subhanallah sabon basiraye inna lillahi wa inna ilaihi raji'un amma da alamu yadda ba yake amma da alamu ba ya sha ba kuma ki da fara da ya kuma buga masa ya kara silaye ya kai amma fa in ya jirgi wasu ya tangada farko turmi na farko ke da wannan an ce da farko na gida kanin sabon ko silaye daga Ali kawo wato yau ba ci babban an samu a kan gida a hannun kuyawa da kuma fata gudawa ne da gura ma da suke kafa ne a baya da akwai lokacin da aka fi keja wato a yakin ruwa amma yau ba kowa ta kai kowa so yake ka san ga kuɗi ne aka sa masu yawa aka ce magana ce ta gasa dole kowa ya fi son ka ce shi ne zai nasara sabon babu halifawo shi ne yake wajen amma a daidai wannan lokaci gura ma da suna da kawai suna da maki sai su ma gudawa suna da maki guda uku to arewa ne ake jira a ga ya za ta kasance turmi na biyu ne
sai na kawo alwo la ilaha illallah muhammadur rasulullah ya yadda sana kwace yace yana da koyi shida a dinga lissafin lokacin da aka buge mura wallahi ya yi faransa yana da aka lissafin ce buwan tuba ta da buge Gidan ya yi cak. Gida ya ce kawai sakamako ake jira. Saboda farko a ce ai kamar kafin Gosila zai je ƙasa amma yana da yan daba yana dan janja yana dan janyewa har aka rage aka gama turmi na farko yayin da kai Gosila ya dago ya ji ci a bawa alƙali ya ji ke ci. Kamar yadda muke gani mutane da dama suke bibiyar wannan dandali namu kuma suna ta tattofa albarkacin bakin ci gaba da tofa albarkacin bakin dama a buɗe take domin kowa ya rubuta nasa albarkacin bakin lokacin da muke kamo wannan dambe kai a ya kuma ba da yawa daga dawakin tufa kuma ya tofa nasa albarkacin
dabban gargajiya. Wannan dabban shi ne na ƙarshe, idan bata kaya ba shi ne za a ba lokaci ba da mu ba abin da ke mu da mula. Ɗayan tsarin lokaci a gidan Tarantayan daga nan ne kuma a ba su takarda ta rabas. Gaban ba ba mai kawo shi da ba da kuma shagon bangaren. لا إله إلا الله بأوان كاوتي Baba Malik kawo shi ne da kuma أو تبقى سلاي ko silaye shi ne mai koriya baya. Kai ko silaye. أسلانا تبقى مقدو لا أولا بشاك Kai kawai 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 kai kawai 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 tura shi kawai kawai أولا بشاك ma ake silaye ban yake ga ya gaji ya fita amma ce ba ba ne da tura shi alewa ta kuma yana da jani Sai shagon Amari ne ba. babu wani kawo shi Mutanen daga jihar Gombe ya ce gaskiya Rama TV kuna burge mu. to za mu ci gaba da birge ka domin don ku burge don kuma mu ci gaba da kokari mu ga mun gamsar da masu kallon da masu sauraron jihar Gombe ta mu To daga nan kuma sai ɗan tsari da ake yi ba. Tun ya ƙare. an gama canji guda uku sai dai tsarin lokaci extra time a turance da mai saboda haka in za ka in za ka kokari ina ta baba ne aka maki amma alƙalai ne ku kuke alƙalanci saboda haka ku kuka sanya fitiya an samu tsarin lokaci na musamman extra time kuma takarda ka iya rabawa ko kuma a cikin wani ɗan dakikan lokaci a samu wanda ya galaba don babu wanda ya samu maki kuma yanzu an je ƙarin lokaci na musamman wato extra time ƙarin lokaci takarda ake jira kuma ya hono ita ce za ta raba kuma za mu jira mu ga wane ne zai nasara a wannan lokaci da za a wannan karin na ga an ɗau lokaci to ina ganin babu daga takarda a wannan lokaci ina ganin za a raba maki ne da ba a dama
talabijin na Rahama da muke gabatar da shirye-shiryen muke kawo da a dandalin sada zumunta na Facebook da kuma gidan talabijin na Rahama. Da za ka iya bayyanawa game da halin yanzu irin ci gaban da harkokin wasan dambe gargajiya yake samu a wannan nahiya tamu. To alhamdulillah alhaƙiƙanin gaskiya ni abu da zan ce shine ina kira ga shugabanni musamman namu na ko in ce 'yan siyasa ko kuma in ce sarakuna cewa kasancewar dambe wasa ce ta gargajiya. Ni dai akalla na shekara kusan 26 ko da 7 ina kallon dambe, amma dai ga halin da ake ciki yanzu dambe ya fi samun karbuwa kuma ya fi samun ci gaba. Kasancewa za a ga an ce 'yan dambe na da suna dambe ne kawai don domin abu da sun kaci, amma yanzu matasan mu suna dambe kuma suna arziki da dambe, suna samun arziki gwargwado. Yanzu ne za a ga an azama dan dambe mota ko kuma ga an azama dan dambe kujerar kumara, wanda can baya duk ba a yi ba, sai dai can ba akan rasa ba a samu wani babba ya ce ya ba wani kujerar kumara, amma yanzu akan aza kujerar makka ko mota kai tsaye ga dan dambe. To kaga wannan ba karamin ci gaba bane. To a yau shi ne ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar al'adu ta duniya. Wani ƙalubale harkar al'adu musamman dambe wanda shi ne kake ciki yake fuskanta a Afirka da Najeriya? To alhamdulillah kowa ya san halin da muke ciki a Najeriya musamman na harkar tsaro. Da ba dan haka ba na sani duka kasashen Afirka ko kasashen duniya babu wata ƙasa wadda ta fi Najeriya gudanar da al'adun gargajiya. Mu ma sanin wata rana ya samu ka zo yau domin mu kalli wasanni na al'adun gargajiya, amma akwai matsalar tsaro. Kasancewa birnin Abuja da Kano ba su da matsalar tsaro irin haka nan da Kaduna wani shi yasa ga an yi mai da hankali ga harkar dambe nan. Jihar Katsina ma ana yi, amma in ka kula za ka diba mutanen da a cikin sama da mutum dubu nawa duk kowa ya zo kallon wasa saboda ba a da haufi ko shakka akan harkar tsaro na niya. Amma dai duk da haka ina ƙara kira ga shugabanninmu a ɗan ƙara yunkurawa wurin tabbatar da cewa an ƙara farfaɗo da al'adun gargajiyarmu. A baya mun taɓa jin kayan kudin za ka buɗe gidan wasan dambe a garin Zamfara domin tabbaka harkokin al'adun gargajiya. Ina batun yake? Muna da matsalar tsaro. Akwai matsalar tsaro, muna jin tsoron abin da zai ce ya dawo. Amma yanzu alhamdulillah mai girma gwamnan mu yana iyakacin ne kuma ana samun kyakkyawan gwargwadon tsaro a jihar Zamfara. Idan Allah subhanahu wata'ala ya yarda cikin ikon shi komi ya kankama za a je jihar Zamfara kuma za a yi dambe. Yanzu haka muna son mu samu lokaci za a yi dambe sati biyu ne za a aza mota na sulhu da an kai tsakanin tsohon gwamna da kuma gwamna mai ci yanzu, wato Abdulaziz Jihar Abubakar Shatima Zamfara da kuma shi His Excellency mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawal Lamar da Shatiman daular Usmaniya. Insha Allah. To ko akwai wata shawara da zaka ba su masu shirya dambe wajen hanyar da za a haɓaka da sabunta dokoki da ƙa'idoji da zai sa da dinga ganin abin kamar a zamanance? Ni kawai shawarar da zan ba su shine za a ga dan dambe yana dambe iyayi ne, amma da ciwo ya kama shi za a ga da 'yan kallo da shugabannin gidajen dambe suna gudu ne. To ni yana ba da shawara duk lokacin da abu da ya samu dan dambe to a kula iyayi, a yi iyayi a ga cewa an taimake shi don ganin cewa ya samu lahiya, domin sai da lahiya ya ka iya da zarar ba lahiya za a ga bai iyawa. To ina